anan kai tade yanzu me zaka faɗa mana game da wannan suka fito takara da Muhammadu Buhari? Duk wanda yace zai takara da Buhari ya mutu. To dan me sa ka ce haka? Ni abinda na karanta kenan, abinda na yadda da shi kenan, kuma me? Ko kana nufin wannan shine zagaye na farko ko shine na ƙarshe? Ina zagayen ƙarshe ne. Kuma duk yanzu me zaka faɗa mana game da wannan batu? Tun da ma muna shakkan su, ba su son yin zabe. Saboda me kuke shakkan su? Suna so su zarce. To dan me yasa hakan kenan? Allah kadai ya sani. Muhammadu Buhari, kai kuma yanzu me zaka iya gaya mana game da wannan abu? Yace da Allah mazanna lafiya. To in sun ki yarda kuma fa? Sai sun yarda. To dan me yasa hakan kenan? Allo, wannan amfani ne mutanen Kudu su gani, su ga ashe har yanzu ina da gata.